Rayuwa takan gini ne da kyakkyawan tunani, kuma takan gini ne da kyakkyawar kwakwalwar da take da damar kirkire-kirkiren al'amura na yau da kullum. Walau mulki ko shugabanci ko siyasar duniya ko kafuwar tattalin arzikin ƙasa. Menene ribarka a ce kullum kana barci kamar kasa? Menene ribarka? Rayuwarka ta ƙare a haka, kai baka amfana ba, kai baka amfanar ba. Ashe kuwa zama haka kawai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Masoyinka na haƙiƙa shine wanda baya taɓa barinka a hanyar halaka ko a hanyar ɓata. Shine mai so maka alkhairin duniya da lahira. Sunana Nabila Imam. Ni 'yar jarida ce kuma 'yar gwagwarmaya ce. Mu sani rayuwarmu tana da matuƙar muhimmanci ga iyayenmu, 'yan uwanmu, ƙannenmu, abokanmu da kuma tsofaffi marasa ƙarfi. Ta haka ne ƙasarmu za ta ci gaba, matasanmu za su zama abin kwatance, kamar yadda matasan wasu ƙasashe suka zama abin kwatance. Mu tashi tsam domin tallafa wa rayuwarmu, domin inganta rayuwar. Wannan saƙo ne daga tashar Prime Time News.